tafiyar ajali, tafiyar ajali, tafiyar ajali. Ban yau shiri ba kuma ban sani ba, ashe lokacin yayi ba ni son ban kwana. Ɗauke muke nema ilahu kayo mafita, ni dai abin da ke raina na baro kaina, na baro kaina duka sirrin da ke zuciyata. Sai ku yi haƙuri dangina ne ba zan faɗa ba, kowa da burin da yake so dai ya cimma manufa. In har kana son nasara to kar ka kyashi kowa, ya hayyu ya qayyum Allah kai na kai wa kokana. Nasara ka ban dama nazari cewa duka tsara, domin cikar burin raina zan iya komai. Haɗarin da ke a cikin tafiyar ajali da ta zo, ilahu ka kare mu. Tafiyar ajali, tafiyar ajali, ajali, tafiyar ajali. Allah ya taimake ki, Allah ba mai sarki lafiya, ubangiji Allah ya tashi kafaɗin mai martaba sarki. Amin, amin. Waziri. Sarkin Barguna ɗaya. Muhammadu Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam. Wato waziri, ina ji a raina cewa mai martaba zai samu lafiya da yardar Allah. Awa turan kishi daɗi, na yi nauyin baki. Ni ne wanda ya kamata a ce ni na fara furta magana cewa sarki zai samu sauƙi da yardar Allah. Allah ya taimake ki. Amin. Allah ka taimake mu. Amin. Yawa waziri, akwai wani magani da muka yi amfani da shi, kamar ya fi maganin da baka yi amfani da su a can baya. To, magani ɗan kishi daɗi kin san dace ne da kuma addu'a. Ya Allah, muna tawassali da sunayen ka tsarkaka. Allah, ɗari ba ɗaya, Allah ka ba wa sarki lafiya don alfarmar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Waziri, a hanzarta zuwa garin lafiya wurin mandin yi magani. Ka san yau ne ranar da ake koma karɓo mai martaba maganin shi. Lallai yanzu an gama ran shi daɗi, yanzu zan hanzarta zuwa wurin lafai don ganin an karɓo maganin nan. An gama ran shi daɗi. Allah ya ba sarki lafiya. Ni daga nan yanzu can nai, Allah ya taimake ki. Mutane da kake gani ba sa da amana. Malam Bala, sai kalamanka. Mutane yanzu kowa da halin da Allah ya halicce. Kana so ka nuna man cewa dukkanin mutumin da Allah ya kirkira to da kallon nashi, dukkan mutumin da Allah ya kirkira malam Bala da kallon nashi, to Allah ya kawo mana su to amin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum malamai, ana ta maga saboda tsaba daɗi. Malam ka dame mu da sallama. Kiran ka mun kai, ina ruwanka da mu. To ba ni na kai zo mun ba. Rataya an ka bari. Mai dauka ka kubi. Allah baka hankuri. Ni kaga ba ta hiyata. Ta ne ba
kai daga tsaya kai sanar da shi kenan abu ya zama tashin hankali ka gani ko shine abin da nika gaya ma yanzu wannan ni da kaka gani nan na tsani munahi wannan mutumin da kake gani ya dade a hake iya saurarin abin da muke tattaunawa yana kwasan mana zance to na tsani munahi Malam Bala ni wallahi kwata-kwata ban gan shi ba dama dai sai ka damu abu da abu sannan zai dame ka Ka dawo, sanda zuwa. Na dawo na imam. Kin san ba na son in yi nisa da ke. Shi yasa kika ga idan na fita, nake kokarin in dawo da wuri saboda ke. Na san ni yayi nasa. Ni ce ya kamata na gaya ma kowa wannan saboda kowa na gurin ya samu yaya halarka. Ina alfahari da kai yaya nasa. Haka ne kanwata. Wajibi na ne in kula da ke. Kuma wajibi ne in samu da duk wani farin ciki mai ɗorewa a rayuwarki. Allah sarki ya nasa, ba ni da wani guri da ya wuce da na sake ganin fuskarka tun da gani na ya ɗauke. Ban yau shiri ba, kuma ban sani ba. Insha Allah Na'ima, za ki sake ganin fuskata. Mu dai, miƙa wa Allah komai domin bai manta da mu ba. Insha Allahu. Za ki warke in Allah yadda. Allah sarki, har kana tuna min da wata magana da maman mu take yawan cewa wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbuh. Ma'ana duk wanda yayi tsananin dogaro ga Allah kayan shi za su ɓaci ran. Allah sarki haka ne kanwata. Insha Allah za ki samu sauki. Allah ya maki albarkatun ki. Alhamdulillah ta tafasa. Allah ya ƙara ma sarkin raba lafiya. Amin. Ga maganin nan na kawo, amma yana da zafi za mu ba shi lokaci. Allah shi maki albarka. Allah kuma ya saka maki da gidan aljanna. Waziri munzali har yanzu bai dawo ba? Ya samu kana bacci ne, shi yasa bai tashi ka ba. Allah sarki. Munzali bawan Allah. Shi yasa nake ƙaunar shi ko da yaushe. Allah sa lafiya. Amin amin. in san samu ne zan so ki gaya mana yadda
zaman su ya kasance da matansa guda uku nan da suka kasance tare da shi har zuwa lokacin da suka rasu, musamman yadda aka yi musu kisan gilla kuma kisan mai tafiya da salo iri daya. Allah bai dan Allah ku ya haƙuri, ni aiwu ma zan koma, wallahi na haƙura da aiki. Ai shi yasa ni zo na ƙofa gidan ni tsaye dan ka ci ƙwal ubanka, billahi lazi ko gidan ba zan shiga ba. Iroro! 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 Yona, ka ci uwaka, uwawa ta yake ka gurbi wurin kurma. Ka ci kai, bari in gama shi yasa ni kawo ni kira ka nan ƙofar gida domin in maka faɗa saboda in ni shiga cikin gidan uwarka tana bala'in son ka. Ni ko ina ma faɗa tana ma wallahi buge ta zan yi. Shi yasa na kawo ƙofar gida in ma yanda nake so. Ga kawo ɗan siriri kamar an gasa biri. Kai ba nama gare ka ba, ba ka dan abun kamar an kashe biri. Ka dan kudan kurma ruwa sai da kai, ka ja ma hasara kuma ka ɗaya da gare ni. Wallahi ka ƙara zuwa kurma. Kai. Dan ubanka ai ruwa a gara da kaje ka gani haka ɗaya za ka musu ka gani ka dawo za ka ci gidanku. Yara ai ba haka aka musu ba, yara sai ka nuna musu ka zama da ka san mahaukaci. In ba haka nan ba su ba su gane duniya ta kuma su san ko ƙarfe nawa ake ba duniya har yanzu ai. Aboki na ke labala da to. Yawo. Na'am. Obon wasa ka buga man yaro. Daga ladabtawa. Sannan kana da alaka da shi ba dangin iya babu na baba. Na dai ga kana mai hada ni kuma a matsayina na bai yiwa ina kallon yaran ruwa a gaba haka aka musu. Dan danka ne? Dan danka ne. Lokacin da ne da huri kana ina? To ai bai yi latin wa magana daga bakin ka ba. Na ai ma yawo. To kawai iskacin ga da ka sani ma ma iya shi bai yiwa ka zo ƙofa gida na kai da isko ina ma yaro na hada. Kashi kare gare ka ta bashi kashi. Daga abin arziki ya koma na tsiya, kai ya koma na tsiya. Yau ka ci uwaka, na ce ka ci uwaka daga abin arziki na ya koma na tsiya. Allah baka hankuri, Allah baka hankuri in ni sa'ibu, Allah baka hankuri. Ni ma bakin karambani na kai ni, bakin karambani na kai ba da ga makale kai ya'u. To wanga abu ba ni bari ne, to hukuma karba mu da kai. Wallahi hukuma karba mu da kai don ba ni bari wanga abu. La haula don wanga abu da kan mai wallahi ya shiga manzociya. Ka magana hukuma ya shiga kalbi na, ya shiga zuciyata, ya shiga rayuwata. Ji ba nan malam Jato. Me kawo magana hukuma ciki? Don Allah ka taka bani wuri. To asali nake. To ni dai da Allah kai hankuri. Asali nake. Allah baka hankuri. Su mutane shikenan. Daga ɗaya shi yaro kaga abun da bai yi ba. Bai dace ba kai magana kuma ya zama tashin hankali. Ka bari ka gani in na ƙara gani ko ruwa zai faɗa mutu ban ƙara abin ga. Ni ma karambani na kai kuma daga yau wallahi ban ƙara. Kawai tun da ku ba ka yaro yayi abun da ba daidai ba baka hukunta. Kuma yan uwan shi cewa ba shi gashi wallahi ga masa zai. Allah ya baka hakuri ni wallahi baka ƙara gani na cikin sha'anin ka ni ma karambani na kai. Sha. Wawa dolo ba komi taki ba komi duka shi na cikin gida ka sai.
Kai Kabir, kai ne ta haka a bayana. Sai faman haki kake yi. Karbi wannan. Tafiyar ajali. La Kabir. Duk a ina ka samo wannan yalon? Wani gona ne ka tsinko shi? Kin ga Harira ba da son tambaya. In kina karba ki karba, kin san ba na son yawan tambaya. Kuma kin san nafi kowa sana abin da kin kafi so yaron Bello. Kuma gakke manta duk abin da yake so a karkaran nan. Ko na uban waye in kina son ki mallake shi, in akwai yadda zan yi zaki mallaka shi. Gakke manta na dan wahalar ganeji ya tau. A gonar sa ne karo na debo shi. Kuma in bai ishe ki ba, to ki jira ni nan in koma in kwarkwaso miki wasu. Na sani, duk dai ba shi ba. Yanzu ruwan nan da na ɗebo da su za a yi muna abinci. Ana can ana ta jira na gida. Ka kuma mugamareci yana ta yi. Gaskiya ki Harira, kin san su uwaye in dai mutum na so ya ga ayyukan shi na yi gaba, to ya kyautata musu. Harira, bari in daura ki. Na'ima? Na'ima! Tafiyar ajali. Ban yau shiri ba, kuma ban sani ba. Ashe lokaci yayi, ba ni son ban kwana. Ɗauke muke nema ilahu kai yau mafita. Ni dai abin da ke raina na barwa kaina. Na barwa kaina duka sirrin da ke zuciyata. Sai ku yi haƙuri dangina ne ba zan faɗa ba. Kowa da burin da yake so don ya cimma manufa. In har kana son nasara to kar ka kyashi kowa. Ya hayyu ya qayyum Allah kai na kai wa kukana. Nasara ka ban dama nazari cewa duka tsara. Domin cikar burin raina zan iya komai. Haɗarin da ke a cikin tafiyar ajali da ta zo. Ilahu ka kare mu. Tafiyar ajali. Tafiyar ajali. Ajali. Tafiyar ajali. Ranki shiga ɗegin biya. Wai har yaushe ne zaki daina saka kanki a wannan tunani? Ko so kika ki sa mahaifiyarki jinya biyu? Ga rashin lafiya mai martaba, sannan kuma ga taki. Sannan kuma aka tambaye ki, ki ce ba komi. Gaya man abin da ke damunki. Kar ki manta fa, ciwon ya mace na ya mace ne. Haka zalika, duk duniyar nan ba ke da wanda ya fi ni sama da iyayenki. Har menene zai sa abin da ya sarkin bargu ta kasa mantawa da shi? Ku yi haƙuri. Tabbas ban yi daidai ba. Kuma na nuna halin yarinta. Dama ba wani abu bane ba.
akan rashin lafiyar mai martaba ne. Da ba da rashin lafiyar mai martaba ba, da yanzu na yi aure. Kar ki manta har an sa ranar da Yariman Kalgo zai zo. Bai kwana 3 ba, sai ga rashin lafiyar mai martaba. Ikon Allah, yaro ne. To ban da abinki, wannan abin ne zaki tsaya na ta faman damunki? Ni na ɗauka ma wani abin ne daban. To kina ji na? Ki sani cewa Allah ya fi mu sanin abin da ke daidai. Ki saka a ranki, idan Allah ya nufa, Allah zai cika miki burinki. Don haka addu'a ita ce abin da zaki ci gaba da yi. Don haka Allah shi ba mai martaba lafiya. Ya fi ki tsaya kina bata ma kanki lokaci. Sannan kar ki manta wa man yatawakkal ala Allah wa huwa hasbuh. Allah sarki, duk lokacin da na ji wani ya faɗi wannan ayar sai in samu sauki a zuciyata. Allah mun yi tawassuli da sunayenka kyawawa. Allah ya ba wa mai martaba lafiya. Amin summa amin gimbiya. tafiyar ajali ban yau shiri ba kuma ban sani ba ashe lokacin yayi ba ni son ban kwana ɗauke muke nema ilahu kai yau mafita ni dai abin da ke raina na barwa kaina duka sirrin da ke zuciyata sai ku yi haƙuri dangina ne ba zan faɗa ba kowa da burin da ke so dai ya cimma manufa in har kana son nasara to kar ka kyashi kowa ya hayyu ya qayyum Allah kai na kaiwa kukana nasara ka ban dama nazari cewa duka tsara domin cikar burin raina zan iya komai hadarin da ke a cikin tafiyar ajali da tanzo ilahu ka kare mu tafiyar ajali